An bar baya da haƙura dangane da sulhun da aka yi da 'yan ta'adda a garin Katsina. Wasu suna ganin cewa wannan sulhun da aka yi da 'yan ta'adda a garin Katsina kuwa zai dawwama, ganin cewa an sa yin sulhu da su a baya kuma a karya alkawari. Duk da cewa dai saman sulhun da aka yi da su a yanzu ya sha bamban da na baya, ganin cewa yadda suka fara sako mutane domin a cika musu alkawarin su na sako musu mutanen su da aka kama. Amma wasu al'ummar da dama suna tofa albarkacin bakin su dangane da wannan sulhun da aka yi, cewa kwata-kwata babu sulhu tsakanin ɗan ta'adda da al'ummar gari ko kuma da jami'an gari, duba da cewa in dai ana son sulhu ya tabbata kuma su kansu sun yarda za a yi sulhu da su, to su ajiye wannan makaman da yake hannun su, ba wai a yi sulhu da su kuma su ci gaba da rike makamai a hannun su ba. Kun ga kuwa duk ranar da aka samu wata matsala za su iya kai farmaki ko kuma su ci gaba da ta'addancin da suke yi. Wasu kuma suna ganin cewa tunda gwamnati ta gaza kawo ƙarshen wannan ta'addancin, to zaman sulhun shine mafi alkhairi, ganin yadda ake cutar da al'umma a yankunan da ake fama da ta'addancin nan. Ta wani bangaren kuma wasu suna cewa wannan zaman sulhu dole akwai wasu manyan mutanen su ne wanda 'yan ta'addan suke ji da su, suke so a sake musu su, dole su zauna a yi sulhu da su. To yadda dai bangarorin mutane maganganu da dama suka rabu, wasu suna jin daɗin wannan sulhun da aka yi, musamman su yankunan da suke fama da ta'addancin babu wanda ya kai su jin daɗin wannan sulhun da aka yi da 'yan ta'adda, duba da cewa su ne a cikin mawuyacin hali, su ne abin yake afuwa da kansu ba wai na nesa ba, dole su so a yi sulhu tunda gwamnati ta gaza dangane da wannan lamarin ta'addancin. To da fatan dai kun ji daɗin wannan tattaunawa da muka yi. Kar dai ku manta kuna tare da tashar Arewa Big TV, ku daure ku danna mana subscribing, kana ku danna alamar ƙararrawa ta yadda muna ɗaura sabon shiri zai same ku. Nagode.